abun bauta ne kan siga ta tauhidi, kuma ba mai bani ko ya hana ni idan ba kai ba ma'abudi. Na yarda da duk abin da ya zo daga harshen daga Mahmudi, kowa ya naɗa shi sai na bi shi da imanin kurewa ne. Mamuna Ali shugabana ne. Na gamsu da duk abin da ya zo daga bakin sayyidul khalqi, cewa wahayinka ne binsa ne tsira ba a ko naƙi, ko ya dace da sauran mu ko ya saba binsa ne haƙi. Tun da imani da manzon Allah dolan duk halittu ne. Ima Ali shugabana ne. Allah daga farko ƙara tsira ga birnin alkhairi makomar mu, birnin ilimi da kunya da kara wanda ya sauke nauyinmu. Mahamudin zati mai wahayi da nubuwar share kukanmu, ku sani komai ya furta cikin furcin kudurar makaki ne. Mamuna Ali shugabana ne. Sahabbai gani zan yi yaban na cikin ku bani yardar ku, ku yi mulki da shaidar da ya shaide ku da shi ya shaide ku. Baya yi zan biyo ba cikin baitin alidu ina son ku, imani na da annabi ne ya saka ni na tsara bege ne. Ima Ali shugabana ne. Ku taho ku ji gaba hashimiyar waka ta cikin gidan iko, a cikin baitin badakaran manzan Allah ware tarko. Ko mutum ya hau idan ba san Ali to ku jira shi zai sauko, to ina ma za a hau babu tsani shi kofar ma'aiki ne. Mamuna Ali shugabana ne. Ni na rasa mata ya zan kama zaren a cikin yaban haidar, ga shaja'a ga kusanci batun ilimi kwa da shi ake shaidar, kuma ga kyawu